A shin maganar renewed hope a turanci sabunta fata ne ko koyan da wasu ke kallon shi ne a matsayin kawai ana sabunta musu wahala ne amma ana lullube ta da cewa to kamar yadda ka faɗa renewed hope ana son a dawo da tunani da fata da tsammani na 'yan Najeriya duk inda ka je bangarori both arewan da kudin ana ayyuka iri-iri. An gama titi da komai an samar ni kuma manomi ne ba a banki. Barkaji duk kasar da kake gani ta ci gaba sai da infrastructure. In babu infrastructure babu titi, babu layin dogo, babu wurin da jirgin sama zai sauka ya tashi, babu wutar lantarki ba za ta ci gaba ba. Kaga talauci, kaga rashin tsaro, kaga yaran mu akan titi ba sa zuwa makaranta. Duk waɗannan abubuwan ba su ne ya kamata a fakar idan ba tsaro a ƙasa shin titi zai biyu? Wannan matsalolin da kake zayyano su kullum ina tambayar duk shugabanninmu sun taɓa zama da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun gabatar masa da bukatun arewa bai yi ba kuma duk shugaba yana son ka bashi dama kai masa uzuri. Yau misali uzurin da za su yi ne rubuta bukatun arewa ku nemi audience mai girma shugaban ƙasa muna son mu ganka. Tunda ya ba ku mukami mi isa sai kun je kun gaya masa zai yi.